Abin da yake faruwa kana ji na akwai wani mazaje ne mun dan yi tafiya da shi na dan ja su mu je irin harka dai tunda yanzu lokaci ne na siyasa kuma kowa ya baza komarsa domin me ya tsira da mutuncinsa. So mun je mun dan yi harkokin arziki har an samu abin arziki. So na yi musu alherin yanda ya kamata kuma iya adalci wanda ni a matsayina na wanda na rayuwa a cikin yan Kannywood sama da shekara 15 da suka wuce babu wanda ya taba kwatanta min kwatankwacin irin wannan adalcin da ni na cewa na ƙasa da ni saboda duk inda na je da mutum in na ɗauke ka ko gurin babba ne ko wani waye zan yi kokari in introducing ɗinka kuma ba zan je da kai a matsayin cewar na je da kai a matsayin yaro na bane zan je da kai a matsayin abokin sana'a ta saboda in wani abu ya zo a tare a rufa juna asiri da alherin da ya samu kuma Allah ya ba da sa'a a kai. So mun yi wannan da wani gaye ana kiransa mazaje dan Kaduna ne. So gayen ya san mu'amala na da sarkin waka abu ne mai ƙarfi wanda muna da mutunci da juna. To ka san tsakanin dan adam da dan adam misali ka san ni zan iya zuwa in yi magana ka a wani waje kai ma za ka iya zuwa a wani wajen kaitawa ban sani ba Allah musa wuru. So mun yi faɗa yaron an ba da kuɗi ne da za mu yi aiki na wani ɗan siyasa. So sai ya zo ya nuna zalamarsa saboda ba mu yi aikin ba ni a ƙa'ida duk wanda ya bani aiki. Nakan ba kafin in fara cin kuɗin nakan yi budget ga nawa ne aikin zai kosin nawa za mu kashe duk da mun je da su wani gari ba ma gari na ba na Kano kenan mun samu abin alheri ban musu ƙauro ba na raba musu kusan na ba su 250 mun yi abubuwa so sai na ga suna da kuɗi a hannunsu kuma mun zo na kama musu hotel a Kano ba abinci suke siya ba ba kuma kuɗi suke kashewa ba kuɗin hotel suka biya ba sai na ce wannan kuɗin da muka samu na siyasa mu bari in muka je muka yi wanda ya bamu aikin nan muka yi masa aiki muka ga abin da ya rage sai mu zo mu kasafta a junanmu mu sharing kowa ya samu yawa mun je an bamu miliyan 1 ne da aka bamu miliyan 1 dama ni already sun sani na je na nuna mabaya'a zan taimake su ni ma zan yi kokari in yada manufofinsu na alkhairi so muna da wannan alaka sai zamanto na cewa shi wannan din ba za mu taba kuɗi ba saboda ka san irin waɗannan abubuwan ka fito daga gidan babba ma akwai waɗanda su ma za ka ɗan kasafta ka ɗan san musu mun riga din mun saba da irin waɗannan na cire a gurin na ɗan sassan wa waɗanda zan san wa na ce raguwar mu saka a account tunda muna da wasu kuɗin a aljihun mu in mun zo mun yi aiki sai mu a'a shi sai dai a fasa kuɗin kowa a bashi rabansa sai na ce to hana ni mun taɓa harka da kai ka zo na cinye maka kuɗi ko mun je da kai wajen wani misali an bada na taɓa ɗaukan su ma muka je aiki wani gari aka zo bayan mun dawo daga aikin wanda muka je ce ya gaji ba zai ga kowa ba saboda haka ba zai iya bamu wani abu na matsa lalle su din da na kira domin su zo su samu ko ni ba zai sallame ni ba da Allah su ya sallame su kuma cikin ikon Allah na matsa masa saboda yana ganin mutunci na sai da ya musu taranzuwa sai na ce to ai babu rashin yadda tsakanina da kai bai kamata kai haka to muna fama hira da shi ne a cikin hotel ni da shi ne a ɗakin sai na ce na san kana tafiya da Naziru sarkin waka misali ya jajja ka naga kuna abubuwa ba na jin ya taba zuwa gurin wani babba ya jawo ka irin haka ya ce zo ka je ga ka gashi ku kaisa za a je abin da aka samu an samu dai na san dai iya adalcin sa inda na san adali ne zai muku alheri sai na ce to amma ya za a yi ni na nemo tafiya mazaje baka taba kawo min business na duk tunda nake da kai baka taba nemo naira business na 10,000 ka ce min zaka ci 7 ma ni ka bani 3 ba abin ne aka tura masa saboda haka ni zan tura maka da duk full details din abubuwan da ya faru a WhatsApp duka ina da recording din da shi recording din da ya fara jan wannan abun maganar da muka yi ne a hotel daga ni sai mazajen sai recording dinta sai tura Naziru sarkin waka saboda na ce Naziru sarkin waka 50,000 yaban da muka je tafiya a ci amma baka ji na daga hankali ko na nuna masa rashin yadda ko na fito media na yi wani abu ba so dan me ni zaka daga mun hankali ashe gayan yayi recording dina sai tura wani yaron Naziru sarkin waka Sani mai iyali shi kuma Naziru sarkin waka kawai sai ya ce ai ya ji me nace ashe dama abin da naje ina mai kenan sai nace Allah sarki to an zo inda nake so an fahimci rayuwar nan kenan nace Naziru ni ban dauke ka mutumin banza ba kuma ban ce kai mutumin banza ba ita arziki da kake gani Allah ne ya ce wa kowa amma wani baka san baiwarsa ba wani har ga Allah za ka ganshi kaskantacce ne amma Allah ya ɗaukaka shi fiye da wasu ma da kake gani masu arziki nace ni bana tsoron dan nayi mu'amala kar ka yadda da abin da ni baka ji daga baki na ba in kai min haka ba kai min adalci ba sai fara tura min maganganu duk zan turo maka komai everything ta WhatsApp zan turo maka kaji saboda haka kowanne recording ka bude shi one by one kaji in ya so da wannan ma za ka samu ma duk wannan bayanan da na gaya maka za ka ƙara ji da something abin da na maimaita a ciki
To amma an ji kai martanin cewa Gawuna ba Allah bane ba abin da ya isa yayi maka. Wannan ka san me na ɗauke shi fushin zuciya ne, raina ne ya ɓaci a lokacin, saboda ina ganin a shi Nazirin ne mun magana ya ce ya za a yi kun je kun karɓi kuɗi a gurin Gawuna misali, in yanzu sai na ce masa kaga ni fa na yi siyasa ma ta aƙida shekara 10 har na fita daga Kwankwasiya ba wanda ya taɓa ban naira miliyan 1.